Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan sahiya ta litinin wadda ta zo 28 ga wannan wata na Muhammadiyya, wata na Sha'aban, wanda daga nan zuwa kwana biyu za a shiga cikin wata mai alfarma, shine wata na azumi, wanda ya zo daidai da 16 ga wata na Nasara, ga lisahin Nasara. Babu shakka a yau kinnan muka samu labarin cewa Almiya'u Muhammadu, wanda a can birnin Agadas da kokowa, ya ciro takardar shi daga can birnin Agadas, ya halarta can ƙasar shi, can ƙasar Doso, ya koma ƙarƙashin Alhaji Abdu Farjidan na kokowa na ƙasar Doso. Babu shakka Almiya'u ya ciro wannan takarda tashi daga can birnin Agadas, ya halarta a can birnin Doso, ya shiga hannun Alhaji Abdu na ƙasar Doso, wanda ya bunƙasar da kokowa a lokacin zakkuwa ta yi a nan cikin ƙasar Doso. Babu shakka kuma Alhaji Abdu sun karɓe shi da hannu biyu, daidai yadda duk aka karɓar mutum sun karɓe shi. Dalilin haka ake sanar da dukkan waɗanda ke sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, assalamu alaikum.